kuma tsakaninka da mutane ya zama kyakkyawan zato. Yana daga cikin abin da muka rasa, kyautata zato wa mutane. Muna hukunta mutane da munanan zato. Ko ganin mutum kai, wani magabaci yana cewa da zan ga wani ya sha giya yana layi har giya yana ɗiga a gemunsa, zan ce an kwara masa ne. Ma'ana nisantar da kwakwalwa na daga hukunta mutum daga tunanin da ni nake yi a kansa. Ƙila duk abin da kake tunani akan wani ba haka yake ba. Saboda haka yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da a samu mumini da shi husnul zanni billahi wa husnul zanni bi ibadillah, kyautata zato ma Allah da kuma kyautata zato wa bayin Allah. Idan mutum ya aikata abu to ka kyautata masa zato, ka ce ko kila kaza ne yasa ya aikata haka, kai ba haka yake nufi ba, kai da kanka ka kirkiro mishi uzuri ka bashi, tunda kai ma kana son a maka uzuri. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. In kuna son Allah ya gafarta muku to sai kuma ku zamanto masu gafara, masu afuwa, masu nin uzuri wa mutane domin kuma mutane su yi muku uzuri. Da haka ina ganin lokaci yayi, za mu tashi a wannan hikimar saboda muhimmancin sa. Tashawufuka ila ma badana fika min al-uyubi khairun min tashawufika ila ma hujiba anka min al-uyubi. Allah ubangiji ya kara mana san manzon Allah, abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada. A ƙarshe